Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na yi bayani a baya, yanda za ka saita ainihin za ka yi amfani da tools ɗinka na chart. Wannan tools ɗin gaba ɗaya drawing tools ɗinka wanda muke analysis da su ɗaya bayan ɗaya. To da na yi tunanin fara darasin yanzu, so amma akwai wata tambaya mai mahimmanci, ko kuma in ce akwai wani darasi mai mahimmanci da na manta ban yi ba, yanda za ka saita ainihin shi kansa chart ɗinka da kuma ragowar abubuwa, wanda insha Allahu yanzu zan yi bayani da su. Sannan kuma akwai wanda ya ce videos ɗin suna tsayi, ma'ana lokutan su yana tsayi, so ba matsala, zan rage insha Allahu, zan dinga barin su a range ɗin minti 10 zuwa 15 insha Allah. So kai tsaye zan fara darasi. Kamar yadda kowa ya sani cewa shi chart na wannan misali trading view ana yin amfani da shi ne wajen yin analysis na kasuwa, saboda ya yi providing duk wani abu da kake bukata domin yin analysis ɗinka cikin sauƙi. Zai baka dama ka sa stop loss da take profit da komai. Kamar yadda ka sani za ka iya shiga wajen candle ka canja duk salon candle ɗin da kake bukata, wanda za ka same su a MetaTrader, ko haka za ka iya sharing ainihin analysis ɗinka, ko kai saving ko kuma da wani abu. Sannan za ka iya zuwa ka danna nan ka nemi indicator direct, wacce za ta nuna maka kai trading da shi da profile da ragowar abubuwa. To nan gurin wajen agogo na yi bayani a can a wajen bidiyon baya, ba ni da buƙatar ƙara bayani a kansa. Kamar yadda kuka sani wajen saita alam ne, wanda idan ka zo ka sa misali kana so alam ya maka bayani a wani guri. So nan wajen FX ne, indicator ne shi ma, sai kuma ragowar gurin da ainihin wajen wannan ne, da misali wajen gaji shi da suna wajen saita alam ne da ragowar abubuwa insha Allah. So yanzu abin da nake so ne mana shine zan nuna mana yanda ake saita chart ɗin gaba ɗaya da komai da wasu abubuwa. So yanda za ka saita chart ɗinka kawai shine, bari in cire wannan, bari in cire shi, bari in cire wannan, so in canja kuma USD JPY, United States dollar versus Japanese yen kenan. Okay, so USD JPY, tamam ya faru. Na shiga trade ɗin nan, na yi na shiga trade ɗin nan kuwa yanzu bai je min target ba, kuma trade ne wanda na yi shi a monthly. Yes, monthly chart ne. Gashi nan na shige shi gaskiya. Na shiga trade ɗin tabbas, na shige shi. In kuka gani kuma monthly chart ne, monthly chart ne, kuma nan nake shiri ya zo target ɗina monthly ɗin. So kar wai ka ga wai ina taking trade ina daɗewa, wannan 1 month ne, duk candle ɗaya yana nuna maka cewa 1 month aka yi shi. So idan ka lissafa za ka ga how many month kenan, how many month kenan. Wannan candle ɗin shi ya shigar da ni da spread da komai. To amma tun anan na shiga, so komai da waye, stop loss ɗina yana ƙasa. So gashi nan za ku gani. So amma yanzu ba wannan nake, alhamdulillah, how many months ne? In kuka gani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Wannan wajen shekara 2 kenan. Kuma account ɗin ma sai yanzu zan buɗe shi na je na gani insha Allah. So Allah ya sa ba su kulle mana account ba, saboda ina testing wani broker ne. So in sun kulle account ɗin, an san shi ne. Sannan kuma signal ma dai gaskiya wani ya siya ya ce na mai analysis. In kuka duba, na duba time frame, za ku ga cewa a monthly time frame yake, a monthly time frame yake. So kuma a shi ne analysis ɗin na tafi, na bada abin da zan bada. So bari in canja wani fiya ɗin, saboda ina so na yi monitoring trade ɗin nan. Bari in shiga gold. So okay. So shi ma gold ɗin ya yi. Ina tunanin ai, to bari in koma daily magani, daily time frame. Okay, so bari ne amfani da gold ɗin. Let me clear all this. Zan shiga na erase na manta.
Yauwa so kafin na ci gaba akwai gargaɗi da zan ja kunne na mutane. Akwai masu ɗora bidiyos ɗina akan shafukansu kamar Telegram da kuma ainihin YouTube da komai. Ina so na gaya wa mutane cewa groups ɗina na Telegram gaba ɗaya an yi hijacking ɗinsu. Kada wani ya bi ka ya je ya ce ka turo mai kuɗi ko wasu abubuwa ko wane ne. Ba ni ba ne. Za a ga logo na mukoyi FOREX TV channel, to ba ni bane gaskiya. Yanzu bani da wani group na Telegram in ba group ɗinmu na mentorship ba. Bani da wani group na Telegram in ba group ɗinmu na mentorship ba. So kada wani ya yaudare ka da sunan channel ɗita ko number wayata ko waye ya zo ya cuce ka. Zai iya amfani da muryata amma number waya in dai ba ni bane ba number da take kan wannan screen ɗin a dashboard akan wannan screen na bidiyo ka gani ba, so ba ni bane. Akwai masu ɗora bidiyos ɗinsu, akwai wani guda ɗaya da ragowar mutane ko a wani group ko a wani ainihin wannan ka ji shi da suna a Discord ko kuma a ainihin Telegram ko Instagram ko wane ne mutum ya je ya ɗora bidiyo na, so zan yi reporting ɗinka. Hakan zai iya bawa channel ɗinka matsala, so don haka kada ban yadda wani ya amfani da bidiyos ɗina ya siyarwa da wani ba. Wannan bidiyos ɗin da nake sa sun kai guda 53 akan wannan channel tamu na mukoyi FOREX TV channel. Gaba ɗaya kyauta ne. Kyauta ne, bana siyar da bidiyos ɗina, bana komai. To don haka ina gargaɗar masu ɗora bidiyos ɗina akan channel ɗinsu. Zan je na yi reporting ɗinsu da mu da 'yan group ɗina gaba ɗaya za mu je mu yi reporting ɗinku. Yauwa saboda menene ba su yadda wannan bidiyos ɗin muke ba. Ba su yadda shi nake ba. Darasi ne kawai ka kalla ka yi addu'a. So wannan shine insha Allah gargaɗi ne ga wanda ya ji. In mutum ya ji to in baka ji ba shine kada ka yi amfani da bidiyos ɗina ka siyar. Sannan abu na biyu, idan ka siyarwa da wani bidiyo na ka bashi ka tura masa ya baka kuɗi, ban yafe maka ba. Ban yafe ba. So kuma mutane ku kula, ina gaya mana ku kula. Akwai bidiyos a nan zan ci gaba da ɗora su akan wannan channel ɗina. So kaɗai dai website ɗina yana nan ina developing shine idan na gama zan tura. So ina gaya mana mu kula, kada wani ya zo ya yaudare ka da siyar maka da wannan bidiyo insha Allah. An gane ai. So wannan shine. So kai tsaye insha Allahu yanzu zan tafi darasinmu. Na gaya mana cewa yanda ya za a yi mu mayar da wannan ɗinmu mu saita ainihin trading platform ɗinmu don ya zo daidai da abin da za mu yi. So abin da kawai za mu yi, akwai nan gurin da aka sa wannan 3 dot ɗin, wannan column ɗin guda uku, za ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka taho kan nan gurin. Akwai gurin da aka ce chart setting. Za ka zo ka zaɓi chart setting gashi. Nan gurin za ka zo ka zaɓi chart setting. Kana danna chart setting sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa chart setting zai kawo maka ainihin abubuwa kamar haka. Kowanne a nan gashi nan abin da kake so. In ɓangaren candle ne za ka zo ka taɓa candle nan. Idan ka zo ka taɓa candle ɗinka zai kawo maka kala na candle. So kun ga yanzu arrangement na candle ɗina. So mu ƙaddara cewa ina so na mayar da candle ɗina ya koma baƙi da fari, ko kuma in ce ina so na mayar da shi ya koma blue da ja. So wannan red ɗin shine yake nuna bias candle, ma'ana candle ɗin da yake selling. Wannan red ɗin kenan. Nan kuma in na zo na sa misali na haka, na mayar da shi blue, na mayar da shi wannan. To wannan border ne na candle, zagayen shi kenan. Zagayen candle ɗin shi ma zan mayar da shi blue. Sannan sai wannan kuma wick ɗin candle ɗin, ma'ana wuyar candle ɗin. So in kuka kula, kuna dunga kula a gefe za ku ga abin yana canjawa. Kalar candle ɗin tana canjawa. Gashi nan za ku gani. A gane. So sannan wannan ina so na mayar da shi red. Za ku gani kun ga ya koma. Haka idan na zo kan wick ɗin body ɗinsa na mayar da shi red. Kun ga body ya canja. Haka idan na zo kan wick ɗinsa shi ma na mayar da shi red. So kun ga komai ya riga ya canja. An gane. So wannan ɓangaren candle kenan. Saboda na daina bari bidiyon yayi tsayi. Gashi nan kun gani. To daga nan in ka gama saita nan gurin sai kuma ka zo ka taɓa nan gurin. Kana taɓa shi ma misali in ka taɓa zai kawo ka ɓangaren wajen logo da title da komai. Logo da title duk za ka gansu a nan gurin da waye. Logon yana nufin logo na currency pair. Wannan kenan. An gane. So idan na taɓa haka za ku gan shi ya zo a nan gurin. Kun ga gold versus USD logo kenan. Idan na danna zai cire. So in na taɓa kuma na zo na taɓa nan gurin da aka sa description, na danna tick, za ku ga ya saka.
idan na zo na sa tick and description za ku ga ya saka gold da ragowar sunansa da waye a ina ne ɓangarensa. So zan saka description kuma bana buƙatar logo a gurin. To idan ka zo ka zaɓi wannan open market ɗin, in ka zo ka zaɓi open market da komai da waye duk gashi dai da waye, saboda kar bidiyon ya yi tsayi ba zan wannan ɗin ko cika ku da surutu ba, kowa zai iya zuwa ya gwada insha Allah. So already ma na shiga cikin time ɗina. So in ka zo ka taɓa nan kuma symbol name ne da komai gashi nan, da bid da ax duk gashi duk zaka shiga ka saka da indicators name da komai. Wannan tools ne kuma a nan zaka zaɓi solid color na background nan kenan. In ka danna misali ka zo ka danna ka sa gradient zai kawo maka, zaka iya canja kalar da komai kun gani gashi nan. In ka zaɓa da komai da waye dukka background na wannan zaka iya mayar da shi solid color ya koma farinsa. Haka grid line wannan line da yake zuwa wannan kenan na tsakiyar wannan zaka iya zuwa shi ma ka zaɓe shi ka canja mai kala, misali ka bashi red, ka bashi red misali nan ma ka zo ka bashi red. So in ka zo gashi nan sai ka zaɓa misali none, zaka iya cire shi ma gaba ɗaya. Kun ga yanzu na fitar da shi, na cire shi babu wani horizontal line da komai. So sannan akwai watermark. Watermark shi ma zaka iya ticking ɗinsa sai ya nuna maka ainihin sunan currency pair ɗin da kake amfani da shi gashi. So kun gani gashi nan ya fito gold a tsakiyar wannan ɗina, shi ake kira watermark. So zan cire shi yanzu don bana buƙatar sa. So akwai text color gashi shi ma zaka zo ka saka. Idan ka zo ka sa text color sannan akwai color na watermark, akwai lines, akwai navigation, akwai komai. Duk gasu nan waɗannan to ragowar sai ka bar shi. Wannan kuma gashi nan inda zai kawo ka sama da ƙasa ne, to button ne na buy and sell da instant order da kuma play sound duk zaka iya cike su. In kai playing buy and sell instant order duk zai kawo. Gasu nan wannan instant order ne, kana danna na buy and sell da ka danna zai buɗe maka ainihin trade ɗin. Sannan akwai nan gurin shi kuma ideas ne, in ka taɓa shi ma zai dinga kawo ma economic news. So in ka danna zai kawo maka ideas economic news zaka cire shi. Only futures event no gashi nan kun gani duk ya kawo. So zan iya latest news zan iya cire wannan only futures news ɗin. So kun ga wannan news ne kawai da ya shafi crypto ɗinmu da ya shafi forex. So don haka nan news notification on chat, in news ɗin ya zo ya kawo duk zaka iya buɗe shi. Gashi nan alert line on chat, nan kuma layi ne na alert wanda zai nuna maka chat. So zaka iya canja masa kala shi ma wanda zai dinga nuna akan chat ɗinka. So wannan shine ainihin darasi da bayanin da zan mana akan yadda zaka seta candle ɗinka. So shine kawai background ɗinka nan wannan ɓangaren candle ne, wannan ɓangaren ainihin symbol ne da logo da kuma ainihin volume da ragowar title da ainihin background da komai. In ka zo ka saka nan kuma ainihin symbol ne shi ma da ragowar abubuwa. So wannan shine insha Allah, kuma wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. So amma kafin nan na gaya mana nan zaka zo kana zuwa nan gurin wannan column guda uku zaka taɓa, ka taɓa zaka zo gurin da aka ce chat setting, kana zuwa wajen chat setting nan wajen candle ne, nan ko ina zaka taɓa ka dinga caccanjawa da waye sai ka saita abubuwanka, an gane ai. So don haka yanzu zan mayar da ainihin chat ɗina yanda yake da komai da wasu abubuwa da waye. Gashi nan zan mayar da shi, zan mayar da chat ɗina. Wannan wani chat ne da na saita shi ma in kun kula gashi nan na riga na yi setting ɗinsa. So zan gyara. So wannan shine a taƙaice, amma bari in koma in gani. In ka gama sai kai saving ɗinsa kawai. Kana gamawa sai kai saving ɗinsa. Zaka iya rubuta ka ce new sai ka danna kai saving ɗin abunka in dai ka riga ka gama seta shi. So wannan shine bayani kuma shine abin da nake so. Ina da su gaba ɗaya gasu nan ku gani, template training template version 3. Kun gani wannan training template ne namu a version 3. So in na dawo kansa to duk zan kashe duk abubuwan da na kukkunna. Ga zan kakkashe su. Position profit, order background why gashi nan execution order. Zo nan gurin logo zan cire shi. Title zo nan gurin symbol name zan cire shi. Day and week kun gani gasu nan kun gani. To sai na je ɓangaren news zan cire komai. Zan cire komai alert on window. Kun gani yanzu ya zama flat. So wannan shine idan ina so na yi zane-zane na darasin mu ko wasu abubuwa ko wane ne. So lokacin mu ya cika, a darasi na gaba insha Allah za mu yi wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.